Ya aka je ya aka dawo ya aka iske talakawa. Annabi sabon sauti ya yi daɗi. Oyoyo baba Da yi taryar baba ni kafa ta yi faɗi. sanne da hanya Kun san ba a hana yaro ya yi kaune. Oyoyo baba Kuma mu ko an rufe ɗaki da mabuɗi. sanne da hanya Shugaban kasa barkanka da hanya asuwaju. Oyoyo Ya aka dawo ya aka je ne asuwaju. Oyoyo baba Wata girdin masu adawa su buwaju. sanne da hanya Daren da muka shi kalau yarda ya sako. Oyoyo baba Hutu ya kammala aiki ya yi sako. sanne da hanya Gasara ta samu adawa a yi koko. Oyoyo baba Amina maka oyo ba a batinin mu. Oyoyo Abu bazaki ya samu a yi wa a yi dan mu. sanne da hanya Baba ya dawo kan aiki rikikan mu. Oyoyo baba Kwamkwam kan masu adawa indigan mu. sanne da hanya Masu warwara da datin kan ayi tuka. Oyoyo baba Tsari ai ya fi ji daɗi ga asirka. sanne da hanya Kuma da ni ya fi muradin ayi tanka. Oyoyo baba Ƙarfin yaro da dashi ne ya yi kuka. sanne da hanya Saƙonnin jini ne gashi na kawo. Oyoyo baba Tare sakir da ɗaya ga garbawo. sanne da hanya Na misali ake masa shaida ku jawo. Oyoyo baba Baba ya aka je ya aka dawo ya aka ilke talakawa. Oyoyo baba A sanni da hanya a zuwa ne. ya aka je ya aka dawo ya aka iske Amina maka oyo ya ba a batinin mu. yaya hanya zuwa Ya aka je ya aka dawo ya aka ilke talakawa. Oyoyo baba Na gode. ya aka je ya aka dawo ya aka iske talakawa Da fari na sawa suna mai duka mai saka shuka ta yi girma. Oyoyo baba Sarki mai saka kanya sai ya yaye mana ne ba mu yi noma. sanne da hanya zuwa Wanda ya yi hakuya na gaya muku ko jiya ta taimaki dama. Oyoyo Ya Allah dan manzan duka tsaninmu na kowa samu a turbar shi ta baiwa. Oyoyo baba tunanmu Kan kada hanya a zuwa ya aka je ya aka dawo ya aka iske talakawa To ga asuwa tun ya bayyana masu adawa su ji haushi. Oyoyo baba Fatan da kuke masa Allah ya tsayar can na muku suka a makoshi. sanne da hanya zuwa A gaba kashin gwiwar ya dawo mai saka yaro ya yi laushi. Oyoyo baba tunanmu Ga baba da shauƙin shi ya dawo ku karɓi mu je baba na kowa. Oyoyo baba tunanmu Sannu da hanya a zuwa ju. ya aka je ya aka dawo ya aka iske talakawa Shi da shan da Allah ke kauna babu bayanin ya yi kamfa. Oyoyo baba tunanmu Me jayayya sai mu sakar maka ban hana omo ya yi kumfa. sanne da hanya zuwa A sanni da dawa a zuwa ju ba za ka yi arziki mai ba. Oyoyo baba tunanmu A masu gari ike da ƙasa ta a jamu mu je daga bayu. Oyoyo baba Ko tunanmu kuma sanni da hanya a zuwa ju. ya aka je ya aka dawo ya aka iske talakawa Dai inda gaskiya ta bayyana ce musu an sallama karya. Oyoyo baba tunanmu To gafa muradin ga na kowa mai gina ƙauye da maraya. sanne da hanya zuwa Kowa da ni ko ilka kun ga kuma ya hana ka koyi kaya. Oyoyo baba tunanmu Jajirce dai tantance dai da ka zama ru'uyin talakawa. Oyoyo baba tunanmu Sanni da hanya a zuwa ju. ya aka je ya aka dawo ya aka iske talakawa A shi bola zan kare kai a muku bai haddasa buga da rago ba. Oyoyo baba tunanmu Kishi na ƙasa shi ne aka ba nasa ba faɗi ba a zubarwa. sanne da hanya zuwa Tun yanzu alfitir ya ce ta banki kudu ba ku gani ba. Oyoyo baba tunanmu Da arewa da ma yankin kudu ya zama dole su gode wa na kowa. Oyoyo baba tunanmu Sannu da hanya a zuwa ju. ya aka je ya aka dawo ya aka iske talakawa Masu cewa tun nufi ba shi da lafiya 'yan
gida ba. sannu da hanya asuwaju. Komai duba hannu ya san baka ban ji bayanin ya fito ba. Oyoyo baba Dan tunumbu. ni ban haɗa nono da kuli ba, masu kunu kan bi dukan wa. Oyoyo baba tunumbu. Na gode. Ya aka je ya aka dawo ya aka iske talakawa. A dole mu je mu gano yan dan nuhu ya aka karkarya. Oyoyo baba Dan tunumbu. shi bai haɗa shuɗi da baki ba a gamu da murhu da tukunya. Sannu da hanya asuwaju. Duk wani ba da nake muku zance masu bayanin abu manya. Oyoyo baba Yan tunumbu. masu tsaro ne a ƙasa ta ai maka tsiwa. Tabbas dan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi. Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba, buddin ba za ki iya sanya mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren da fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mun jiya. Ni fa yarki ce ta cikin ki. Amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba. Me amfanin jinin da bashi da mamora? Ɗakin aure. da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirkin ku tunda kuɗi na za a kai wa Faiza. To fa, wace irin matsala kenan? Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida. Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar. Kuma a haka za ka kawo kuɗin. munafuncin da kuke shirya kenan to gashi Allah ya tona muku asiri. Yi wa juna kara imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su. Ina ruwan biri da gada, kuma haka zalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai hakuri shi kadai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa. Yanzu a ce tun karfe 9 na dare kike bacci har yanzu karfe 12 na rana baki san gari ya waye bane. Gaskiya Hafsa kina da matsala, to yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki. So nake ki bani shawarar da zai sa su manta da maganar zuwa wajen likitan mu gabaki daya. Ke da Allah ki saurara mun. Wani irin magana ke irin wannan ne? Baki san cewa addini ya shar'anta mun ne mata hudu a rayuwa ba? Ɗakin aure. Fatan dai ka kai dukkanin sakonnin da na baka. Na kai su gaba daya. Ina canjin kuɗi na da na ce maka in ka kai kayan kasuwa. Haba Amina. Naira 600 ne fa kacal. Ba ma su isa ma ladan wahalar da Hey, in ni ne wacce yarinya umfa sai na taɓa lafiyar da wa'adda da ba su tuwa a kaina. Mashirin shirin Umar Isa Butkot, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Matakin Gini. Kai kuma cikin gida ka shigo? To me yasa ba zan shigo ba, nayi sallama shiru. Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko? To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya. Na sani duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san babu baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba, dan Allah ka fita kalmar mayafi kawai zan ɗauko na. Wannan shiri zai rika zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Ɗakin aure. Ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin Basarakiya.